misali ya wuce komai matsayi gun Allahu. Bai da misali ya wuce komai matsayi gun Allahu. Bai da misali ya wuce komai matsayi gun Allahu. Bismillah muka yo fari, bismillah muka yo fari, zami yo begen manzo mafitahu bai da misali. Tsira amincinka Allah ƙaro gun manzo musbahu, alai sahabbansa imami, alai sahabbansa imami, jikoki ulama ugani Allahu bai da misali. Zabin Allah ya wuce komai matsayi gun Allahu. Sannan abokin Abubakar, sannan abokin Abubakar, Usmani da Umar da Ali musbahu bai da misali. Makular girma samsam ba mai saninsa sai Allahu. Matattarar duka alkhairi, matattarar duka alkhairi, mai bayar da gidan aljanna mafitahu bai da misali. Shin wane zai roƙo ai mai take gun Allahu? Sai manzo ɗahe bashari, sai manzo ɗahe bashari, sai duwara sha lele gun Allahu bai da misali. Shi ne ya kirawo bishiya ta ciro ta zo musbahu, shi fa ke yi wa kirari, shi fa ke yi wa kirari, ya sahibul husn wal jamal musbahu bai da misali. Shi ne sanadin duka littafin sarki Allahu, shi aka yotin can fari, shi aka yotin can fari, kafin a halici komai gun Allahu bai da misali. Zabin Allah ɗan gatan Allah manzo musbahu, mai kamshi mai annuri, mai kamshi mai annuri, shakirari da kirawunya Allahu bai da misali. Kogun haƙuri ya wuce kowa gun bayin Allahu, mai fara'a mai alkhairi, mai fara'a mai alkhairi, angon saudati zaɓaɓɓen Allahu bai da misali. Nan za mu tsaya mu ne 'yan sahawan begen musbahu, 'yan sheka min yi kirari, 'yan sheka min yi kirari, gun ɗaye mai matsayi gun Allahu bai da misali.
misali, ya wuce komai matsayi gun Allahu bai da misali, ya wuce komai matsayi gun Allahu bai da misali, ya wuce komai matsayi gun Allahu bai da misali.